allazi la yana wala yanbaghi lahu ayyana. Allah shi ke yi a lokacin da ya so, a yayin da ya so, a lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Rabbul izzati wal jalal allazi la yana wala yanbaghi lahu ayyana. To mun sa a ranmu wannan kujera ta 2027 in Allah ya yarda, Allah ya ga manufar wannan tafiya, Allah ya ga niyan wannan tafiya, sauyi muke so mu kawo, kuma bi iznillahi ta'ala addu'armu ba zai faɗo a ƙasa banza ba in Allah ya so ya yarda. To kasancewa kai ga ka matashi ne, so wani kira za ka yi wa mata da matasa akan wannan hidima na Honorable Umar Ibrahim na Teku? Lalle ina so in yi kira wa matasan Bauchi maza da mata baki ɗaya da su buɗe idansu, su tashi, su farka, su fita daga hidiman wanda za su bi su taron siyasa su ɗauki kuɗi su ba su. Kuɗi mai ƙarewa ne. Idan ka je yau ya baka, gobe ka je ya baka, wallahi jibi sai ya zage ka, ko a idanka ko a bayan idanka. Kuma ka tabbatar da cewa duk ran da ya hau wannan kujeran ba za ka sake ganinsa ba, wallahi ganin shi a idanka sai ya maka wahala, har sai ranar da wata zaben ta sake zagayowa sannan zai sake waiwayo ku ya kuma baku wannan 100,000. Wannan 100,000 fa da a baka fa ita ne shekara hudunka. To yaya makomar siyasan taliya a Bauchi local government kuma? A siyasa kan ai siyasan taliya a Bauchi local government bi iznillahi ta'ala ta kare, babu ita, ba ma yin ta a wannan gida, ba ma wannan tafiyan taliya ko makaromi ko wani shinkafa, ba tafiyan kuɗi muke yi ba, ba tafiyan abinci muke yi ba, mu muna tafiya ne kawai don a kawo mana sauyi da canji a cikin Bauchi local government. To kasancewan shi Honorable ya an shige wato matakin turmi na farko, ya fito ya ayyana amsa kiranye da al'umman Bauchi local government suke masa domin ya fito takara 2027. So yanzu an shige mataki na farko. So masana siyasa suna magana kamar mataki na biyu shine abin da ya shafi uwar jam'iyya ko kuma a ce jam'iyya. So kana da kira a game da ita jam'iyya? Na'am, ina kira da babban murya wa wannan jam'iyya ta APC da take jihar Bauchi. Ya kamata su duba cancanta, su duba kukan al'ummar ƙaramar hukumar Bauchi local government a wannan kujera, su cire mana gwani wanda zai kawo mana sauyi, wato kamar irin su Honorable Umar Ibrahim na Teku. Wannan mutum jajirtacce ne wanda duk yanda suka zaga a cikin kai ba Bauchi local government ba, jihar Bauchi gaba daya, idan suka zaga suka yi bincike a kan shi za su same shi mutum ne na gari, mutum ne mai kamun kai, mutum ne mai son ci gaban al'umma, mutum ne mai tausayi da imani akan al'ummar jihar Bauchi, kuma mutum ne masoyi mai kishin jihar Bauchi baki daya. To roƙonmu a nan shine jam'iyya ta duba kukan talakawa da ta fito ta ce ga ɗan takarar da take so a tsayar mata, ta amshi wannan koke namu mu al'ummar ƙaramar hukumar Bauchi local government, ta tsayar mana da wannan ɗan takara Honorable Umar Ibrahim na Teku a 2027 a matsayin kujeran ɗan majalisan tarayya. So daga ƙarshe fatanka ga Honorable? Fatana ga Honorable Umar Ibrahim na Teku, Ubangiji Allah ya kare shi a duk yanda yake, Allah ya tsara gaban shi da bayansa, Ubangiji Allah ya ba shi nasara akan dukkan abin da ya sa a gaban shi na alkhairi wa al'ummar jihar Bauchi baki daya. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri a cikin wannan tafiya. Allah ya ba shi iko da dama na zuwa wannan waje domin al'ummar jihar Bauchi su daɗa sanin cewa waye ne Honorable Umar Ibrahim na Teku a cikin al'ummarsu. Assalamu alaikum.